An yi auren sunna ga mata har maza muna ta murna, sai ki riƙe miji gunki ba jayayya, shashanin ki hajjiya ummi amarya. An yi auren sunna mun taya ku da murna, ga ummi amarya zo tashi ki juya, zaki gidan mutum naki mai ƙaunar ki, ke da Umar yanzu gashi kun yo aure. Ni da farko sai na kira ya Allah fari, mai iya ba mi kyauta ya bi mu da ƙari, dai har ya baka kai ka wuce gori, shi ke saita rayuwa ta yi tasiri. Allah kai salati ga manzo tari, annabi dan amina tushen alkhairi, sa'alai sahabbansa sun rike sirri, har ango amarya sun hau kan tsari, kan sunnar Mustapha mafi alkhairi, har bilansi na ta yaku da murena. Bani kiɗan tamburan masoya na ummi, bani na sanya su jijjiga don ummi, bani na sanya su tsima don ummi, ga ummi amarya mai halin kirki, yau Umar naki zaki kwashe maki, ke dai na san kitin da kin iya girki, sannan ga kyan shiga ta 'ya'yan mulki, kaf a amaran banan mu babu kamar ki, kin cika makil ado da 'ya'yan banki, sannan amaryatu sai a sha soyayya. Ni dan shawara nake so zan baki, sai ki rike mijinki mai halin kirki, ya bar kowa a radiya ɗauke ki, kin ga Umar naki ne yana ƙaunar ki, sai ki rike alkawar cikin soyayya, kun yo faɗa sai a take ku shirya, dan makiyan ku kun ga su za su ji kunya, kin ga Umar naki na da tarin niyya, ku yi ta zaman kalau ana yin soyayya, har wata rana mu iske taron suna. Dangi na amarya ina gaishe ku, dangi na ango kuma gaishe ku, ku yi rawa 'yar kaɗan fara yabon ku, tunda a taron bikin ga babu kamar ku. Bilan sini na rera wannan waƙar, Mustapha ne ya ɗauki nauyin waƙar. An yi auren sunna ga mata har maza muna ta murna, sai ki riƙe miji gunki ba jayayya, shashanin ki hajjiya ummi amarya. An yi auren sunna mun taya ku da murna, ga ummi amarya zo tashi ki juya, zaki gidan mutum naki mai ƙaunar ki, ke da Umar yanzu gashi kun yo aure. Yusuf K-Town on the mix.